Assalamu alaikum barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Alewar Dinya. Shirin Alewar Dinya shirin ne da kuma gidajen nasara mita 98.5 tawariyo mai sauraro don bunkas al'adun malam Bahaushe gaba ɗaya kwata. Sunana Sadiq Tela gidan ashana fage ne nake rike da aka lau wannan shirin a daidai wanga lokaci. Muna cikin shahararren mawaki Dr. Alhaji Bamman Shata kudu fasahati nur zaman mun bude wannan shiri da wakar babana Alhaji Musa dan birni sai waka mai martaba sarkin Dora zakin Dora dan Umaru dan kogon Haru da Haruna jikan madaki garba da tsarewa mashata ba baya bane wajen bunkas al'adun malam Bahaushe sai dai wanda kaji a inda kuma muke karban bakoncin malami na Mala Abdullahi tudun Mala Abdullahi Imam tudun Muzirci da shi za mu suka ne wannan sa'a guda da Allah ya ba mu iko a cikin wannan lokaci. Mala aiwa sallama da masu sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To malam gashi kwanci tashi ba wuya bayan dan tafiya da zirga-zirga da kuma aikace-aikace da suka sha kai kuma Allah ba da iko an samu zarafin lekowa to muna da cikin gwanin namu ko in ce gwani a bangaren waka Hausa gaskiya kamar da ba mu muka faɗa ba masana ne suka faɗa haka. Dr. Alhaji Bamman Shata yana da fani da yawa malam. Na'am. Waƙoƙin shi akwai waƙoƙi wanda za ka ji. Na'am. Na titi ne hakiki ma'ana hakiki ta ga ne kuma sai kwadra da sai ma ba aka tafi ta wuce kenan gaskiya gaskiya ko kuma in shi Dr. Alhaji Bamman Shata yana waye wata waka ko wata kalma sai ka ji kamar an wuce shari'a misali Allahu akbar idan kuma Dr. Alhaji Bamman Shata ya faɗi wata kalmar kai ka rantsa da Allah ka ce da shi ka ce Dr. Alhaji Bamman Shata mutum ne wanda yake kamar mutum ne a makaranta wanda yake zaune yake koyar da yake bada karatu wanda yake bada karatu malam yake to da sani da sani mun shata na'am mutum ne da shahara a tauhidi idan ka je ka dau bakan damiya wanda yake cewa jalla daidai na ce ma jalla ya ahadin dan girman zati to yau da wani fuskar zamu kalli Dr. Alhaji Bamman Shata to jama'a assalamu alaikum kamar da inda wato aka ji jawabi daga wato abokin gabatarwa ko kuwa mai gabatarwa wato shi kamar nake fahimtar Shata dan ba ka ce ka fahimce shi ba kake fahimtar sa dan mutum da wanda Allah ya masa bai wanda ta wuce tashi ɗaya kace ga yadda yake a yau mun yi hira da wani alƙali wanda yake masani ne ga Shata yace wato idan ya zo zai nazari akan Shata ya ce ya taba samun lokaci ya zauna ya ce ya kamata ya rubutu akan Shata to amma sai ya ce to wani da ina ma zan fara ne wani sai gumi ya shi kasuwa ya ce a wace kasuwa a wace gurin fazan zauna ne wato abubuwan ne sun masa yawa ya ce zai yi magana ne akan Shata akan shari'a ko Shata da mahaukata a da magana wai da mahaukata ya ce wasu mahaukuri kyale su to idan ka dubi wasu abubuwa na Alhaji Bamman Shata wato misali na ban mamaki sai ka ga idan wani lokaci ya fada wato misali gular wato misali almajirai ko kuma malamai sai ka rantsa da Allah ya yi karatu mai zurfi a tare da shi wanda kuma a yadda tarihi ya nuna Alhaji Bamman Shata ya yi karatu amma ba mai zurfin ba a gurin su malam Ahmadu irin su wannan liman malam ɗan Dauda to bai a can garin su Musawa amma bai nisa ba ya shiga harkar wato sai da gori da sauran sai da Allah da sauran dai abubuwa dai na rayuwa to amma zaka sha mamaki idan ka ji yadda zai dauko maka wani lokaci ya dauko maka wato
magana in ya fade ta ne hikima sai ka sha mu a baki karkace to wannan bawon Allah ko karatu ne ne gaskiya tunda dama ita waka kamar yadda aka sani wato baiwa ce kamar yadda masana suke magana inna min ashiri la hikmatan lalle a cikin waka akwai hikima wato ba ko ne ki yi waka ba wani sai dukkan basirar mutum da wannan sai ga kuma aka zo fannin waka sai ga ya kasa ko baiti ko kuma da daya na waka to amma wani sai kaga Allah ya masa baiwar wato misali wato waka kamar shi sha ta yadda Allah ya masa wannan baiwa da lokacin da professor Abdulkadir dan gaba wato emeritus Allah ya kara masa lafiya da yayin nazari akan sa tunda shine ya fara rubutu akan sa dama 1973 to da yaje yana hira da shi sai ya ba sai sha ta yake ba shi labari akan cewa shi in yazo yana yin waka ko ko zai waka gani yake kamar waka ce take towa da kafarta take wucewa ta gaban sa take ke giftawa kamar kallanta yake yana yana yin ta misali yana karanta kamar karanta eh to ai ka samu shi yana daga cikin makada ko in ce mawakan da suke abinda ake kira hoto a cikin waka madalla hoto a cikin waka hoto a cikin waka to kamar yadda ake kuma ko hoto a cikin bayani yana inda zaka ga ai ma bayani kaga kamar gashi kana ganin sai idan ka dauki misali wakar Sani Aune to sai ne a cikin waka na'am idan ka dauki waka Hawan Mai Tuhuma Can Lado hoto ne a cikin waka so duk abin da ya fada shi ka dangane shi kawai gashi na gaskiya ne eh to na'am haka dai haka dai to kaga akwai baiwa a nan da to saboda haka manazarta sukan dauki makada ko mawaka sai su sa su a mizani ko kuma a salo irin na nasi shi dai kamar yadda aka sani nasi ma iya cewa kalma ce ta larabci wato take nufin wato magana da aka danganta ta zuwa ga mai ita wato a dauki wata magana a danganta ta ga mai ita a ce wani ya ce kaza to wannan wato a shari'ance ana nufin nasi ne wannan kuma a'a maganganu waɗanda suke wato na Qur'ani ko kuma na hadisi ko na maganganu wato misali na malamai duk ana kiran su da sunan nasi to sannan kuma ana sun kasa nasoshi wato misali ko kuma salon da ake amfani da shi ko da su wato mawaka suke amfani da su wato izuwa gida uku akwai salo na nasi kai tsaye wanda mun makadi ko mawaki zai dauko aya iri wato zahirinta ya kafa hujja da ita misali kamar alhaji Muhammad Shata yake magana kullu nafsin la'ikatun tawakkal 'ala cikin mutala Muhammad kin to kaga wannan ai nassin ya dauko tsagwaran sa ya zo eh to kaga kai tsaye ko kuma nassi wanda yake gauraye wato ka kawo nassi sannan kuma ka hada da misali wani wata magana ko kuma wani abu na harshen ka naka misali kamar yadda ka kawo misali ya ahadun dan man zati Allah ya yarda kaga ya ahadun ahadun ai akwai ta ya sunansa wato suratul ikhlas wato misali wannan kullu wallahu ahad kaga ita ka fara da ita ka kare to ita ahadun din to malamai da yawa sun yi magana akan yadda shata bai dauko wahidun ba bai dauko ta kan sai ya dauko ahadun din wanda kuma ita ahadun din in za a yi magana akan ta ita ma a dangane da harshen larabci za a yi sha mamaki wanda an ce malam Bukar gumin Allah ya farta masa ya yi magana akan yadda shata a wato misali da bakan da me yasa ya kawo ya ahadun zan girman zati saboda sanin irin yadda wato misali kadaitar zati take da yadda kai ya kawo ahadun din to kaga idan muka dubi wannan da kuma da yake magana cewa Abu Lahab abinda kai ne aka maida mu kaga Abu Lahab ai akwai tabbata ya da Abu Lahab kaga a nan gurin sai ya ce to Abu Lahab abinda kai ne aka maida mu yana nufin shi wanda ya ce ni wanda ya wannan zabba ta gaci wannan zabba to sai kuma kai kace wato kai kace shine sai a kawo wani abu a danganta shi wanda za kamar nassin ne amma kuma ba gundarin sa aka kawo ba kamar a waka sa ta shisha ta a waka sa ta Mahmud Al-Qasim ne abun mai jidda madalla to ya ce ya bani hukullin aljanna sai dai in ban tsara dokoki ba ko ga anan gurin shata yana so ne ya nuna maka cewa in dai mutum ya haji ne barori wato kai hajjin da yake kubatacce daga barin wato misali da abinki wannan baka da komai sai sakamakon ka sai aljanna to shine kaga alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna in mutum ya aiki na wato misali na aikin haji lafiyayyen aikin haji wanda ba matsala a cikin sa to wannan ba shi da ni ba shi da sakamakon sai aljanna to kaga anan
shata danganta da yake an bashi mu shi alashi margayi Haruna Kasa sai dai in ban wato misali tsara dokoki to anan gurin ya kira shi zagin tafiya maka zagin tafiya to baban jidda ya tunda shi dai a lokacin yake kawai yake ta aljanna baban jidda to kaga ai kaga yana so ya dauko hadisi da yake magana cewa manhajja wanda duk yaje yayi aikin haji walam yafus bai wato misali fasikanci ba walam yafsuk bai wato misali bai kurkusa ba bai fasikanci ba sannan kuma duk waɗannan abubuwa da aka hana cewa wanda zai aikin haji idan wato balara fasa wala fusuka wala jidala fil haji duk bai waɗannan abubuwa ba to raja zai dawo gida ka yaumi wala ta tu'um kamar ranar da mafiyarsa ta haife shi to kaga anan gurin yana dai ai in aka ba lalle mutumin da ya baka wannan ai mukulli ne na shiga aljanna tunda ranar kiyama aka je mutum kamar ba komai a kansa ne zai ai in Allah ya yarda aljanna ne shiga to waɗannan su ne hanyoyi da masana suke bi wajen raba nasi ko kuma suke dora makada ko mawaka wajen amfani da shi kuma yana da wata al'ada na'am idan yazo waka idan Allah abin ya tsora ka akan shi fatan alherin da zai wa kan shi ta zai maka misali yace Allah dan Allah yadda kai wa shata mai waka Allah yadda kai wa sakana da fadi to sakal Allah kai wa kola mai mota kai shi suka ce mun alhaji sarkin waka ma'ana yadda Allah kai in ta duk da Allah mai shata na'am da arziki mai yawa Allah shi ma kola duk da abin da yawa shata wani abu ne laifi ne mai daban sai ce to Allah shi ma kaimar Allah sai ɗan an suka ce mun alhaji sarkin waka to ai kaga shi wato in ka dubi mutum ne wanda yake mai sakakke zuciya wallahi yana da wakakke zuciya ba kuma ba ai ka san masana suka ce hakuri na'am shi hana shata yake ba da dukkan dukiya da karfin arziki da Allah ya mar. To wasu kuma suke magana cewa labai wato kullun tunanin yadda zai yi yayi waka da zai faranta wa mutane rai ita ta sa ya kasa yin kiba saboda kullun a cikin ai yanzu baka ji a can dai wata wakar dai da dai ba ma fada a ma kalma ce yace ai yadda Allah bai sha kurami ya ɗan kauye sai ce haka shi ya sha kurami ya ɗan kauye haka yake yace to ku dangin uwa ku ta tarku rike ni ku kaga ma'ana gugurumin da yake fara na'am tun daga garin su har ya fito zuwa can bai fasa bai ake haka yake kuma baka zuwa ga wanda ta Allah masha Allah ji kansa ka ci wani ya ce da kai kaza ba za ku bata to baya san ga a za ku bata Allah sarki haka fa kuma yadda yake dukan dukiya ya rabawa makada da mawaka na'am da za su ji cikin jama'a su ci sha tayi mana kaza rubo da tin sun daina hamayya Allahu akbar to sun da kashi da kallon masha ta mutum wanda yake yana da ƙarfi tauhidi da hakuri gaskiya ne gaskiya da lamarin shiga Allah shi ya jawo mar wani abu da a ce shi sai shu da a ce shi sai shu kuma wannan abubuwa sun faru ko sun bayyana bayan da Allah ya mara rasuwa na'am margayi Alhaji Abdul Wazirin dan Duna Allah ji kansa da gafara duda an yi abubuwa na rashin fahimta ta wuce wannan ta wuce to yake faɗa da bakin shi ce lokacin da Dr. Alhaji Manshata yake gaya min daren da aka ce ba ni ni shata to za ku zama kamar ƴan tsaki a WhatsApp da kun za ku tsaga za ku re ko yace hakan ku ta faru bayan da aka bige gidan margare tsohon shugaban tarihin Najeriya General Muhammad General Sani Abacha yace da lokacin da shata ya kiraye ni za a ce ina ƙananan mawaka ku zo ku fara yauwa ku zo ku fara daga bayan su yanzu to ba an neme su ba yace ina gudu ina figa ina gudu ina gashi da ƙarar da gubiya inna lillahi to wancan lokacin wanda inda da zalimin mashatan na raye ba wannan magana ake ba akalla za a hada wani da dubu dari kaza da dubu na kaza sannan a ce to shi kuma zo yi Allahu akbar duk wannan kyawawan halayya da kuma juriya da kuma kashin jima da yake da ta so wa mutanen ƙauye ko na birni ko na waye ba za su kirgo ta misa rokar kamar ta kana tare da shirin arewar ɗinya wanda yake zo muka da gidan rediyon nasara mita 98.5 tare da ni Sadiq Tela gidan shana fage inda muke tattaunawa da malami na Abdullahi
Allah mu tada guzurci akan shahararren mawaƙin mu na ƙasar Hausa Dr. Alhaji Umar Shata inda yau muka fadar abun ta abin da shehu Ajulu yake cewa wata waƙarsa mai waƙa ta raga ga mallam sai dai nera ai shi irin mallam nan gare shi eh kamar da shi Shata yake cewa wani nan gabal bidal almajarai kuma saboda baban Aisha Allah sarki to ito haka ne Allah sai duk kuma da jojo waka ta wani dan basara ke Alhaji Salisu Sambajo Haji Sambajo Sardaunan Alagodo duka da kauran namoda mai ma ina ne ina shirin ai mun ma dakin hade ta hade gaba ɗaya lawai Sambajo Shata katsina abakakata mai girma Sardaunan Alagodo dokajin kauran namoda Allah ya kara lafiya da kuma nisan kwana
Allah ya kara sarkin fada Salisu Zamba da lafiya. To bayan da muka jawaba mai girma Sardaunan Alagwado. Na'am. Kamar da nake tattauna akan dangantakar shata da nafsi abubuwan da yake kawowa a wake. Idan ya faɗi wani abu kai ka rantsa da Allah ka ce wani mashahurin malami ne ya tara dalibai. Kuma ya kan yi kalma. Aje a kewaya a damu idan ya faɗi hujja a kasari shi ne yana daga cikin waka yadda kwaya ɗaya ya kan yi abu ba a fiye ma inkari ba gaske haka misali a wani doka daga cin abakwa Allah ya ji kansa gafarta masa lokacin shi kalma ce ma ya faɗa daga jimai'in da bawa ta mero wadda ke jaran juma'a da yamma sai ga almajirai suna zikirin juma'a da yamma sai suna Allah sai suka hangi jimai'in ta mero ta yi gazar ta yi fanki ta shafa gazar sai suka jumai tuli aka amari doka ita a wannan lokacin sai ji kamar zubar da kayan kidan ya fita kuma akwai wanda ake cewa an jira waka ko karan kai ka tsiko tare da dogon hujja da abin da ka dogara a shari'a da kuma abin da bai ita shari'a ba haka ne to shi da dalilin mushata yakan kokarin shiga wannan tsakiyar layi haka ne kuma yana da wani abu guda daya abin da ku masara kuka faɗa maragayi Allah ji kan malamin nasara kabara amin Allah ya gafarta mana Allah ya ji kan maragayi Abubakar Gumi amin Allah ya cikin su da Sayyid Bauchi na'am da wani manyan malamai na'am kuma yafin malam Sabi Bako suna daya daga cikin waɗanda shata ya kan ji in yi wani abu suka gaya shi kaza kaza ne in wayar da kai sai mun ga musu alhamdulillah to Allah zaro karkamta ka tare da shirin Aliwar din ya wanda ke zo ga daga gidarjen nasara mita 90 na 8.5 tare da ni sai tira gidan ashana fage to malam duk da yau mashi ta kamar da aka sani na'am gugura mai aci te gugura mai ta jawo hashi in ka kula a bakan da miyama shi zake cewa Allah da yadda na ce ma kuma a ban kasar ki zazzo na'am yayi irin wannan kalama haka ne waka zake lafiya zaki ta sarkin daura yayi wannan kalama na'am inda yake nuna wa sarkin daura a waka bello mai tamama inda yake cewa mai tamama bawon Allah bello to na'am na'am tubin wa'ina abubuwa na'am shata ya kan gaya wa mutane gaske ba za su ji daɗi ba hiddan abinda suka yi ne dan ka gane cewa ko me ya same ka daga Allah ne Allahu akbar Allahu akbar haka ne to sai ba kuma na'am a nazari da kuke yi na'am yallafi ko a irin wannan kalmomin da yake faɗa na'am an taba cin karo na'am ko kuma wani sabani dangane da kalmar da ya faɗa a ce ba haka bane to wato shi kamar Allah ubangiji ya gafarta malam Abdullahi Sani makarantar nan na'am wato yayin malam professor wato yace shi wato adabi masanan adabi kamar irin su shata haka yace idan suka sako linzami suka saki ingarmar dokin su ba abin da yake gaban su in akwai wata bukata akwai wata manufa da suke so su cimma to ba ruwan su ga abin da yake gefe da gefe wannan manufar wato ita ce abin neman su saboda kana zaka sai shiga ai akwai inkari da zaka ga na wasu abubuwa yanayi na'am yanzu misali a wakar babba na kofar gaba babban malami shi ya ce malamai suna cewa kadai cewa da mace babu kyau banda babba na kofar gaba yace kadai ce da su ka dudu ka karwa mata waye kawo su na kofar gaba kaga anan ai nasi ne akan cewa la ya khul wanda rajulun bimra'atin wato kadda mutum ya zama ya kadai ta da mace wanda take ba muharrama ta sama wato misali wato sun bi din nan illa kana salisuhum shaytan wato illa kana salisuhum shaytan wato ash-shaytan wato shaytan shine zai zama na ukun su to amma nan sai sha ta yace amma banda babban kofar gaba sai yace kadai ce da su ka duba mu wace wato da ya tashi kawo hujja sai yace wa kawo su na kofar gaba to kaga wannan wato hujja ce amma gurgurar hujja can ba manta ba can wani daraka da yake muka cewa kowa ya zagi bawan Allah yace yara ku da ke ka kuke shi yara
kowa ya zagi bawan Allah yauwa kowa ya cuci bawan Allah yauwa yace kai san ya rike mishi gwiwa yauwa ina ya ta faɗa da yara akwai inda ya magana cewa a dake shi har yace ya ta faɗa da yara kanana yauwa ya zo ne ya gaza tashi ya ci sababi da yara kanana yauwa in dai sake bawan Allah yara ku diddike shi har ku ji mishi ciwo yauwa ko da kun kashe shi babu shari'a to dan me ya zagi bawan Allah to anan wurin dan sai kaga cewa yana kawo hujjoji to abin hujjoji sai kaga cewa wato bukatar sa dai ita ce wannan wanda yi wa shi wato sai ai masa abin da za a masa kada hujjojin ai ba su zama sun ture kan da ya faɗa ba to anan gurin shi adibi dama wato burin sa in yabo ne yayi ba in kuma zance ne na ai hukunci kun wani iri ne zai ce ai saboda kai burin sa me yasa akai kala to amma fa a shari'a ba dole ne wannan abin ya zama cewa hujja ce ga iyaye to abin da muka fi nan zamu fi karkata akan shi yadda shata yake yin magana ta zama ta haudar ta yi gonin sha'awa wa yaro a bayan uwarsa ta zama ta dace babu wasu maganganu akai ko cewa ba daidai ko ba a'a ya zama na in yi maganar a samu in an bi nasi ma haka za a samu to shi dai abin da ya fi kamata a ce an bi domin anan ne za a fito da irin wato hikimar da Allah ya washa ta dai amma kaga in zai faɗi wata magana sannan a zo a ce ai ga wata saɓani to kaga an samu ban tafin makauniya amma ana so a samu inda wato isa mu kansa ya saki maganganu kuma aka bi malaman ma su ma in suka tashi suka yi binciken za su tabbatar da abin da ya faɗa ya zama dauka ka duba abin da yake faɗa wato sani lani shagamu ai kaga yake cewa kowa ya kalma ta shahada musulmi ne lani shagamu to anan wurin ai kaga ai da ma wato abinda ake so ayi a zama musulmi ai shine ko ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullahi to anan gurin duk wanda ya kalmata shahada yace musulmi ne lami shahada to kaga ai wannan nasi ya kawo ai fa'alam annahu la ilaha illa allah ka sani babu abin bauta da gaskiya da tiltitar da gaskiya wato misali a bauta masa sai allah kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ma'aikin allah ne to anan kaga ai nasi wato ya dauko akai ke ci dauko nasi yayi kawai ya dora ana domin kalmar ta shahada ita ce dai kalmar ta yi shahada wato misali wato ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah to sai kuma yake cewa ko wato misali ya ci kaga musulmi ne to sai yace ko ya ci wuta wannan horo ne afin da shi to anan ai kaga yace ko ya ci wuta wannan horo ne afin da shi ya tai ji aljannan to anan abin da zai baka mamaki sai sha ta izo maka da wani abu akan cewa in dai musulmi ne mutum in dai musulmi ne mutum to dama la ya dukhulul jannata illa nafsun muslimatun ba wata rai da za ta shiga aljanna sai musulman rai shi yasa ma bahaushe yake cewa wai ya naga kai gum ya kafiri aljanna a cikin in azo ana kiran suna innakum tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum ta'tiwa asma'i aba'ikum wato ku za a rika kiran ku ne da sunayen ku da kuma sunayen iyayenku ranar alkiyama to fa asimu asma'akum ku rika kyautata sunayen ku to a ranar alkiyama za a zo a rika cewa wane to idan aka zo sai aka ga sunan wani wanda bai daidai da yan aljanna in an kira zai amsa to sai ya gum da bakin sa ya ma wai ya kafiri aljanna to ai kuma anan bahaushe ya faɗa ne kawai dan buga wani misali yauwa dan ya san ai kafiri baya shiga zai shiga ba yauwa baya shiga to saboda haka anan gurin sai sha ta yi nuna cewa idan dai mutum musulmi ne kun yi mutu da zulubi wa man yamut wa lam yatub min dhanbi sai aka ce fa wid ila allah jami'a amri wanda duk ya mutu bai tuba daga zanuban da yake ba amma kuma musulmi ne to wato ka fawwala wa Allah baki din al'amuran sa kace Allah za yana mashi'ar Allah shi wannan mutum in Allah ya wato yayi wannan din sa a mashi'ar ta sa wato sai ya gafarta wannan mutum in kuma Allah bai wato misali bai nufa ba wato sai a kaba mu sai azabtar da shi wannan wato wannan musulmi da ya mutu yana zanne to amma ka sani ba sai ice kuma a wato misali sai ya kawo maka maganar ceto cewa kuma khuraju minan nar za a cire daga wuta man kana fi qalbihi misqala wato misqalu dharratin min imani wanda duk yake akwai misqala kwayar zarra na imani a zuciyarsa to khuraju za a cire shi ranar alkiyama wato misali daga cikin wuta za a cire shi daga wuta in an wannan horan
in fa bai samu ya shige ba ba gafarta masa ba an masa wannan woro to za a cire shi daga wuta anan gurin kaga shata sai kawo maka cewa lallai akwai ceto kuma da yawan nan magana kin kaga bangaren lahira kenan ya ce a fidda shi je a yi sai dawo ma kan wa'amala kuma ta duniya a ita dai waƙar lami shaga mu to sai ce dan Allah mu sani ku ba san bambanci da ya fa yawa to ai yanzu duk wannan yalla ai kaga nasi da ai to nasu shine ke za a ce to kaga anan hikimar kaga anan shata ya nuna maka cewa lalle manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa shafa'ati yawmul qiyamati haqqun fa man lam yu'min bi halan lam yakun min ahliha lalle ce to na ranar kiyama gaskiya wanda bai ba da gaskiya da ceton nawa ba to ba zai samu wannan to kaga anan ya nuna maka cewa da aka ce za a fitar din nan to ashe akwai ceto kenan kuma abun shaga da tsarin man shata na'am shi kadan ne kuma ta yana daga cikin gaba gaba na'am amma kadan zaka ji malamai na buga misali da shi wannan a kasa misali na'am tsohon ministan sadarwa na tarayyar Najeriya to Dr. Isa Ali Ibrahim Fantami na'am yakan yawan buga misali da wani daga ajin man shata na'am irin su akalla makalla malam Ibrahim Khalil yakan buga misali da wani shata gaskiya ne gaskiya ya sa malam Umar Sani Fage suna buga misali gaskiya da shi dan Dr. Ali Isa Fantami da yazo yake magana aka kabbara ya ce a a ku tsaya ai magana ce ta gama magana gaskiya ne sai zo karkamanta ka tare da shirin Aliwar Dinya wanda yake zama kar gidan radio Nasara mita 98.5 tare da ni Sadiq Tela gidan Shana Fage ne da muke tattaunawa da Malam Abdullahi Imam Tudun Wuzurci akan Dr. Aljamu Mashata wanda yake wani bayani ɗaya bayan ɗaya to bai mu koma mu dan ji wata waka kuma mu ji shi Dr. Aljamu Mashata ne yake cewa ɗaya daga cikin iyayen gidan nashi na'am ba sai tan ba ko sabe na ba da nan ba ko sabe ba ti dan ba ko sabe ba ba da nan ba Asawo asaye shine aikin Haji Sabiu dan babu nan Kano Asawo asaye shine aikin Haji Sabiu dan babu nan Kano Ngada dan babu Sabiu Na ba da nan babu Sabiu Na ba da nan Na da mai tin ko ba kun sabe o na ba da na ba ni da mai tin ko ba kunan kano na ba da na ba ni da mai tin ko ba kunan kano na ba da na ba kana mama sabe on kano na ba da na ba baba kana mama sabe on kano na ba da Aje sabe o lamba ko sabe o sabe da lamba ko sabe o wajen azo azo birni haje sabe o ku ne cikin kanno haje sabe o ku ne wajen kanno sabe da lamba ko sabe o wajen azo azo lamba haje sabe o ku ne cikin kanno haje sabe o ku ne wajen kanno sabe da lamba Aje sabe o kune je kan kanno baba da damba ko sabe da baba da en yara son sanni baba da damba ko sabe na amino damba ko sabe o baba da damba ko sabe na alhaje abdul matan da baba da damba ko sabe nan hanin yi mun ba dalali baba da damba ko sabe Damba ko sabe o Damba ga damba ko sabe o Maya ga damba ko sabe o Yara ga damba ko sabe o Damba ga damba ko sabe o A wajen asa wa zayar na fadi Bindi ga damba ko sabe o Damba ga damba ko sabe o Gode damba ko sabe o Damba ga damba ko sabe o Dona gode sabe dan saurara Dr. Aljamu Mashata Katsina kaji ya shiga wakar rawa to haƙo kin dai daga ɗaya daga cikin hukun da Malam Sabiu Bako kenan na'am to kaga anan ma wakar Sabiu Bako na'am dike cewa asau
a sayar ita shi ne riba duk wanda a tsare na shari'a shi ne kasuwanci da haka yake a sayo a sayar shi ne riba shi ne riba ya ce a raisa ne bako ko ne cikin Kano ko mu ne wajen Kano na gode su da ciki su da to ayi duk da rayuwar shi take nan to malam bari mu dauki sakwanni mu gani tukun kafin mu dawo sai mu dora mu gani saboda sakwannin ga sun yawa a ciki to ba mu gani wani ce salam fatan alheri to shi kenan da fatan mai bana zai koma gidan lafiya gaskiya shirin nan yayi kyau Allah ya taimaka sakwai na fito daga daktar Adamu dan Juma Isa bakin wafa salam sai tana gidan ashana fage ina yi bako barka da zuwa da fatan za a tashi lafiya sako daga Isa malam kofar ruwa Isa malam kofar ruwa muna godiya naga sakonka na kuma sako na tsohon chairman din kungiyar din kasuwa ta kofar ruwa ya ce mana fatan alkhairi da kuma wannan community salam salam sadiq da fas salam sadiq da fatan kana cikin koshin lafiya ina muku fatan alkhairi Allah ya sa ku tashi lafiya sabon da Abdullahi Alim kira shi kuma daga jahar Katsina Abdullahi Alim kira daga jahar Katsina mun ga sabon ka muna godiya kwarai da gaske wannan kuma babana yace asan to ya salamu ina muku fatan kai ya fara ku tashi lafiya sakon daga sani dan kaka sai dan kaka ne fanta ne fata ah Allah sabon garin kan Allah sarki ku kuma sabon garin nan eh ta baka yace yana mana fatan kai ya gara lafiya amin da fatan za mu tashi lafiya sai kuma wani sabo shi kuma bai shigo sosai ba amma dai naga sunan nashi Hassan Kadani daga karamar hukumar Bagwai yace yana mana fatan kai da fatan za mu tashi lafiya to akwai sanusu mai injin gas shi ma yake kofar ruwa ya ce yana mana fata alkhairi to kuma kasan wannan shirin ba zai manta da dattijan arziki ba sanadi Isa Gallaja wanda ya kawo mana ziyara ta kafa da kafa kuma sai zumunci a wannan shiri muna godiya Alhaji Isa Gallaja da fatan za ku koma gida lafiya akwai sako na Aisha Albadu yake Ugbo Court Road ta ce tana mana fata alkhairi da fatan za mu tashi lafiya sai wannan shi wannan kyari ne ya ce kai sai ka tare gida sha na fage ina baka fatan alkhairi kuma ina baka barka da aiki zan maka kyari a yau na ya ce to wani kyari ne shi ke cewa ka zama iskar gabas mai karfi a wannan kyaran ba na wani ibtan Ibrahim Badan sai a bangida a to ka zama mai kwashe kwashe uban su shahida Baba Abdul Samad da Sultan da Fati da Fatin zaka tashi lafiya to ina godiya kwarai da gaske da wannan kirari to na godiya kwarai da gaske Allah ya biji ya samu wai gari lafiya to kuma malam akwai tambayoyi da mutane suke kwarai da gaske akan wannan shin akwai ne Sadiya ta Bacirawa da ke Bacira kwana madu tasirin mana fata alkhairi alhamdulillah akwai Salisu dan Malimi na ma shi ma anan Bacira kwana Maduguri shi ma na ga sakon shi akwai kuma Sabiti mai lemu shi ma anan Bacirawa kwana Maduguri akwai Nabai to Nabai shi ma mai gyada anan Bacira kwana Maduguri akwai Yashi to mai kayan sanyi shi ma da kenan Bacira kwana Maduguri sai ce wannan shi ne baya wuce sunna dan Allah muna kira ga muna godiya kai ga hukumar gidirejiyar nasara da suka bada wannan dama ta fadakar da al'umma malam Bahaushe dangane da makada da mawaka na kasar Hausa to da fatan za mu yi gari lafiya muna godiya kuma mun ga sakonku ku zahira Sabita dan kukurwa ta ci tana ma dan kunku ta ci tana mana fata ne kai ne da fatan za mu tashi lafiya sakwai ne ga sanan kuma ana kiran lambobin da yawa wasu sakon sun shigo ta kuma saboda da kiran lamba da ake yi sai yake kasancewa ba sakon
ba zai dauko ma to kuma akan kallawo kamar yadda masana suka suke fada kan shi ne Dr. Aliyu Mashata shi ne yana daga cikin makada wanda BPA kuma sannan ka yake sufatau na'am haka ya sufata yanayinka da al'adarka da danginka kuma ba kasafin shata zaka yana cewa mujin wance ba sai in an tilasta shi saboda an taba tambaya sai ya ce akasari namiji idan suka yana fara ba ya baya fada ba yana fada amma idan aka labu da macen to wannan yace naka sawa ka saboda an ambaci wannan mace wani ya aure ta insha Allah ijaza ka wata waka ta wata baban mu kafin mu dawo sai mu dawo waya ne to kaji waka baba ta uwar gida ga ga Alhaji Hassan Hadi Allah ya kara lafiya Allah ya saka dadi tiri gaskiya akan Dr. Alhaji Mashata wannan haka yi kuma wanda duniya ta yarda cewa yana daga cikin tabbas in ka ba baya wannan haka yi akan Dr. Alhaji Mashata wanda duk abin da iyalan Dr. Alhaji Mashata a yanzu ne ta so shi ke wucewa gaba da shi ake komai tunan ita waka da Shata yi wa uwar gida muna fatan Allah ya ƙara lafiya da yasan kwana to kuma ba zan tuya manta da albasa ba akwai Aminu Doya Fage da ya kawo mana ziyara shi ma ta gani da ido muna godiya Allah ya ba zumunci Aminu Doya da ke unguwar Fage da fatan za a koma gida lafiya mai sauraro karka manta kata da shirin Aliyu Wardin wanda ke zama kada gidan rediyon Nasara mita 98.5 mata za su shigo ta lamba waya kamar haka na 02299985 maza 08444985 to na wannan lamba za a lalube mu daidai gwargwadon sanin mu a yi tambaya daidai abinda Allah ya sa muka sani to ai ma tambaya akan abin da muke tattauna akan Dr. Aliyu Mashata ko kan abin da ya shafi dai waka ta malam Bahaushe don muka danna suna da yawa shi ke jawo lokacin muka samu zarafi sai ka ji mun karbi bakuncin wannan da kuma assalamu alaikum to da muke tare awali daga ina to mala awali daga karamar kuma wudil to ai muna godiya kware da gaske kuma akwai wata waka da yawa a cikin darman na rawu ita ma sai ba kika da ba mu dai Allah barka su kuma da bin mu a wakar da anyi dan darman to wudal wanda yake cewa mai katangar ruwa halu dan darman ko ban hauga da bai ci san hauya shi eh to muna godiya kware da gaske assalamu alaikum Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum to ina ga ai na urace ka san harkar karfan nasara.
السلام عليكم. عليكم السلام. كيف دوام كي تاري؟ سجل في كنا عشان خلا لا. لا تيا كلو دوام كي تاري؟ najin dadin wannan shiri na ku duk sati na abunan nan Allah saka mu kudi akai to amin kuna tuna san yara wanne yake ba san shata ba gaskiya saboda haka Allah ya taimaka Allah mai da ba ku gida lafiya da afin manzo Allah amin kuna magana Isa na mallam ya umma kafin kofar Bombay to mallam Isa na mallam ya umma kafin kofar Bombay muna godiya kwarai da Allah ku yi kama kama kudin ne yake da wahala to ai haka lamarin yake Allah Allah saka muku da alheri ai muna jin dadin shirin wallahi amin Allah taruwa muke jin shirin nan to muna godiya kwarai da gaske Allah alfa asiri Allah kai mu sati yanzu amin amma ban ba ku Allah mai da shi gida lafiya amin sunu amin amin to wani muka dauka waya dan zuwa yuko na'am assalamu alaikum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam a gurguje da muke tare ke shuna na sabi bi na tudin mutalafiyat to sabi bi na tudin mutalafiyat to gaskiya da ni kana ni da ban san ma me mafi ta ma yake cewa a cikin wakokin shi ba na'am amma gaskiya tsakani ga Allah ni dai ina ganin duk wani mawaki yanzu a duniya to gaskiya ni dai ba wani nake jin dadin wakokin shi irin shaka na'am yawa kuma ina tambaya ga wajen babban bako to Allah ya sa wannan naji an ce shaka ya je kasashe da yawa yayi wakoki na'am wai shin ya taba zuwa kamar yayi waka na'am wannan shine tambaya ta wajen babban bako Allah ya mai da shi gida lafiya kuma Alhaji Maruf tudin matara unguwar Kabas kima yace yana jin dadin wannan shiri da ku yace yana tare da ku a wannan lokaci to dun muna godiya yawa Aminu da ya faje kuma Allah ya mai da shi gida lafiya to Dr. Alhaji Mashata a cura a dunkulle ya je kamar ba ɗaya ba biyu ba to ai ina ga akaram kallahu yi sai mu getse mai sallama ba da musu ba Allah ubangiji ya karasa da mu da alheri Allah ya ba alheri to muna godiya kwarai da gaske mallan da aka daure aka ba mu lokaci aka shigo cikin wannan shiri to saro anan muka karshen wannan shiri na Aliyu Dinya ba da musu ba sai da abokin gaba nan lokaci sunana Sadiq Tela gidan Ashana Fage da na shirya na gaba na kuma gabatar madarin wanda ya sadan da ku Musa ya gyarin ya nake muna addu'ar Allah ubangije ba mu lafiya da zama lafiya Allah ubangije tashi mu lafiya yana garin mu da nisa